ai dama ya labai. Al-Quran ba lang kaya? Al-Quran ba lang kaya? Kai, wai uban me kuke gudu Al-Quran gashi nan. Waye ka cika din tabiyar labai? Al-Quran ba zan cika ka bai dan mutu tare. Uban waye no? Wajen mutum 30 ya tun ya gwada ta. Mutum 30? Wani mutum 30 ya gwada ta.